Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kuna tare da Aliyu B Kacal. A yau insha Allah bidiyo mu zai muku bayani akan sirrin marketing na gasar 5,000 kowace rana. Shin Mubarak yana yin gaskiya ne ko yana yin son ra'ayinsa ba yadda ya dace ba? Kalla bidiyon ƙarshe domin ku gane wa idanuwanku yadda Mubarak yake yi ta wayoyinku da Android. Sa'annan kuma ƴan uwa muna ƙara roƙon ku da neman alfarma in wannan ne farkon zuwan ku channel ɗin nan, muna roƙo da ku danna mana wannan kalma mai alamar ja ta subscribe. Sa'annan kuma in bidiyon ta burge ku kuma na sharing da likes. Sa'annan kuma abu na ƙarshe, Allah ya kare mu daga cutar coronavirus na ta yaɗuwa har a rufe wasu makarantu kuma a jiya Alhamis an ta dai sauransu. Mu je mu fara bidiyon domin ku gane wa idanuwanku yadda yake. Da fari za mu je Play Store domin mu ɗauko wannan application ɗin, kuma zan aje muku links a description ko kuma comment na farko na video. Misali muka je Play Store kamar haka, ga fiskan application ɗin kamar haka, za ga comment gashi nan, comment picker for YouTube beta. Mu riga da shi mun ga mun install din nashi, kai in baka da sai ka danna install. Yanzu bari mu open, sai mu danna alamar open kamar haka. Shi zai kama wannan fiskar, gashi na daidai na ya rubuta mana start lorry, gashi nan da sauran bayanai sa, ticket balance is 9 da sauran bayanai da daidai. A nan sai mu zo mu danna wannan alaman, gashi nan start lorry kamar haka. Sai mu dan jira, zai kawo fiska kamar haka, zai kawo wannan fiska kamar haka. Gashi nan a daidai na a sama inda ya rubuta mana enter video ID or video URL, sai mu danna search. A ƙasa kuma gashi nan beta version na rubuta mana, gashi nan enter video ID, wannan za ku ga alaman computer, gashi nan dai na kuma start comment lorry da dai sauransu. Filin gefen computer nan muka saka muka search, shine zai tabbatar mana da sunan channel ɗin da muka sa video, filin video, filin sunan video, filin computer kuma zai kawo mana hoton video kamar haka. Yanzu yace mu je mu ɗauko links na video. Ta yaya ake ɗauko links na video? Misali kamar haka, bari mu shiga YouTube mu ɗauko kowane, ko ba channel naka ba ko channel na waye ne zaka iya ɗauko video, kowane irin channel ne zaka iya ɗauko channel wani video. Bari mu shiga YouTube saboda mu ɗauko links na wani video. Dan jira bisa ga yanayin ƙarfin network naka. Na'am, ya dangane da ƙarfin network ɗinka yanda zai buɗe maka. Yanzu bari mu zaɓi video, kowane irin video ne, amma bari mu zaɓi na Mubaraki saboda mu gwada mu gani. Misali gashi nan kamar haka, za mu danna kan wannan video kamar haka, sai mu ɗan jira, ya dangana ga yanayin ƙarfin. A cikin sa muna bayani akan yadda bari mu tsaye da video yanzu ga ɗan takura mana. ta hanyar da ta dace. Muna so mu copy link din, sai mu zo filin, gashi nan zamu akwai filin like, dislike, gashi nan akwai share, sai download. Sai mu zo mu taɓa filin share din nan, gashi nan wannan alama, gashi nan alamar nan, gashi nan kamar haka, sai mu taɓa share. Sai mu dan jira, zai kawo fuskar, zai kawo mana gashi nan messenger, WhatsApp, copy links, waye da dai sauransu, Facebook, su Zenda ina so. Sai mu zo mu taɓa shi mu copy, zamu yi sai mu yi copy links. Sai mu danna copy links. Ta wannan hanyar ne zaka copy links na kowane irin video kana so, kowane irin ko na wani irin channel da ka shiga. To yanzu bari mu koma filin kan comment picker namu, gashi nan kamar haka. Mu shiga comment picker, sai mu ta start lorry, sai mu dan jira, zai kawo mana fiska irin ta ɗazu. Ya shi ya kawo mana fiska kamar haka. A daidai nan sai mu zo mu tafi, a shi zamu ga enter video ID, sai mu clicking na shi haka, mu dan danne shi da ƙarfi haka, zai kawo mana abu. Gashi nan zai mu yi pasting, sai mu yi paste. Kai paste, gashi nan links da muka copy gashi nan hau, sai mu yi search domin ya tabbatar da links din mai amfani ne ko na gaskiya. Sai mu search, kai search, gashi nan zai kawo mana sunan video da aka yi saving da shi, ga sunan TV a ƙasa, ga hoton da aka sa kan video gashi nan. Sai mu sauko ƙasa, yanzu zamu zo mu yi start comment query, gashi nan daidai nan kenan. Sai mu clicking na shi kamar haka, sai mu dan jira.
gashi nan zai fara irgawa gashi akwai ana da comments kwaya 236 gashi nan ya zabi comment daya, gashi ya zabi Umar Abbas, gashi nan Umar Abbas ya rubuta Umar Abbas a gmail.com 25@gmail.com. to ta wannan hanyar ne za ku iya gane yadda Mubarak ke kasansa na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. To yadda yake nasa na gaskiya ne, don haka sai ku dage da yin comment da ajiye number ko email naku saboda kuma ku ci. Ina muku fatan sa'a, Allah ya bada sa'a. Mun gode.